To jama'a assalamu alaikum, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Kamar yadda mai girma babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa wato IGP Usman Alkali Baba, PSC daga NPM NIFS FDC CFR wato ya bada umarnin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Sabon kwamishinan 'yan sanda da aka kawo wannan jiha CP Muhammad Usaini Gumel, wanda ya kama aiki ranar 2 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023 wato ranar talata kenan. Daga karbar aikinsa a jihar Kano ya samu rahotanni da dama na yadda waɗansu ɓata gari wato suke fitowa da makamai, suke tara wasu tituna na jihar Kano su ne wa mutane wato fashi, musamman fashin wato wayoyi kamar titin Zoo Road, titin BUK, titin Hadejaro da dai sauransu. Bayan ya tattara wannan bayanai, alhamdulillahi dama ƙwararre ne a sashen wato tattara bayanan sirri, wannan ce ta sa aka zauna da sauran gamayyar jami'an 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha, ya kuma ba su umarnin lalle a yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma a tabbatar da cewa an tsaftace jihar Kano, wanda dama akwai inda aka kama a hannu. Sannan kuma a ranar 6 da ranar 7 ga wata wato Asabar da Ladi kenan aka kai daga kammala wato wani bangare daga aikin, aka kai ga nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani, ga su gaba ɗayansu an kama su da sunan a dai sau da ake amfani da shi wajen fashi na kayan mutane musamman waya da babura, sannan kuma da makamai da ake amfani da su wajen yi wa mutane illa ko kisa ko rauni da kuma wato yi musu fashi na kayayyakin su. Haka zalika waɗannan wayoyin da kuke gani a wurin waɗannan matasa gaba ɗaya a cikin waɗannan kwanaki 2 an kai ga nasarar kama waɗannan wayoyi a wurin su. Mafi yawanci na mutane ne ma ba a san masu su ba, wayoyi guda 28, wanda a cikin wayoyin guda 28 da wayannan batira an kira mu a cikin mun samu mutum 4 wanda suka kira bayan an bude wayoyin sun ce nasu ne. To waɗannan wayoyin da kuke gani gaba daya za mu nuna muku su, sannan kuma ko Allah zai sa masu su gani, kuma ga sanan dama muna tambaye su ɗaya bayan ɗaya wuraren da suke wannan aika ko ce wannan fashi da makami, wanda kuma za mu bibiya insha Allah duk masu wayoyin nan gaba daya wato za mu nemo su. Zan yi da yaran da za su gane. Na farko da su 'yan fashin ga su nan, wannan layi na ɗaya da layi na 2 da kuke gani gaba ɗayan su layukan nan guda 2, wannan duka su ne 'yan fashin waya na 2. Wancan layi na ƙarshe daga wancan na farko ga shi na kusa da dai saunan ga shi nan zuwa wancan ga shi can gaba ɗayan su ne waɗanda idan an je an yi fashin waya suke siyan kaya na fashi ɗin ga su nan. Wancan kuma na ƙarshe ƙwararru ne, ga wani mai gashi can da su sauran guda 2 ƙwararru ne wajen in an yi fashin wayan mutane su amfani da wayar kuma su yi musu sata ta akawun su. Wannan kama waɗannan ba ƙaramin nasara bane, wanda zan ɗauko wasu daga ciki ku ji abin da suke aikata. Kai taso, wannan shine mun kamo shi bayan ya samu 'yan mata ya yi musu rauni daga nan, ya musu rauni sannan kuma ya musu fashi da makami. Kai ma taso, kai ma direba dai sau taso, kai barawon nan da yake siyan kaya taso, kai ma ɗan gajere, ku hau layi gaba ɗaya duka za mu tambaye ku. Dawo da farko kai ma je ka cika kawo layi, mazo kusa daga kanka mana. Menene sunanka? Sunana Walid. Na? Walid wa? Abdullahi. Shekarunka nawa? 20. A ina kake da zama? Tarauni. To ga ka a wajen 'yan sanda, gaskiya zaka gaya mana me kai aka kamo ka? Kwacen waya muka yi. Kwace ko fashi? Fashi. To ya kuka yi? Wuka muka zare muka ganto ta a hanya muka tare ta muka buga mata wuka muka karɓi wayarta. A ina kuka buga mata wuka? Hannun. Wace irin waya ce? Samsung ce. Ya aka yi da ita? Sai da ita aka. To a ina aka yi abin? A nan wajen ɗorayi. Bayan ita fa? Sai wata a nan kusa da layin su nan baya mun da mun fito daga layin nasu za mu tafi sai muka haɗu da wata su biyu ne da muka karɓo waya. Ya aka yi da wayoyin? Siyarwa muka. To da me kuke amfani abin hawa wajen yin aikata wannan aika? Babur. Babur. Kun kai shekara nawa kuna yi? Gaskiya ba mu shekara ba, don wannan shine karo na 2 da muka yi. Yi mun magana da ƙarfi kai kuma. Sunanka? Sunana Aliyu Umar. Kalli kyamarar. Aliyu Umar. Shekaru? 18. Unguwa? Jakara. A ina kake da zama kace? Tudun da fawa Jakara. To me kai aka kamo ka? Kwacen wa a babur. Da me kuke amfani? A babur muke amfani. Da wani makami kuke amfani? Lambuda. Ina yake? Gashi. Shi ne wannan? To kun kai shekara nawa kuna yi? Wannan shine gaskiya karo na 3. Gaskiya fa za ka faɗa? Shine karo na 3. Ina da ina kuke tarewa? Yan rake muke tsayawa. Na? Yan rake. Da me kake sha? Duk abin da nake sha.
je na gaba. Suna? Sunana Nasiru Ibrahim. Shekaru? Shekara ta 20. Unguwa? Sharaɗa. To ba mu labari, kai wace rawa kake takawa? Ni har ga Allah ina kawo adai sau muna fita muna wacan waya. Fashi ko kwace? Wacan waya. A ina da ina kuke yi? Daga zuro zuwa hajikyam. Waye mai adai sau? Ni ne mai adai sau. To me ake bakan an yi? Suna bani 10,000. To sai wannan gajeren da kuke gani su ne masu siyan kaya. Sunanka? Ahmad. Shekaru? Suleiman 20. Unguwa? Sharda. To me kai aka moka? Na siyo wayan sata ne. Na? Na siyo wayan sata. A wajen wa? A wajen wani da shi na sauri. Ka sai sun kai guda nawa? Guda 3. To ya kai kake yi? Ahmad. Na? Ka kai shekara nawa kana sai irin wani kaya? Na? Shekara 1. Ka san na sata ne? Na sani. Kake siya? To me yasa kake siyan na sata? Kai ba mai dan gashin can fito. Dan yahu na fito. Ka gaya mana me kai. Ina jin ka. Na sani. Ka sani kake siya. Suna? Nasiru Musa. Na? Nasiru Musa. Shekaru? 23. Ina kake da zama? Zage. To ga kai me kai kallo mu nan. An bani waya ne na sai kati. Na? An bani waya ne na cire kuɗi a cikin ta. Ka cire kuɗi. Ka kai shekara nawa kana irin wannan abu? Maganar gaskiya ba aiki na bane yanda ya kamata. Shi ma muna tsaye a bakin layin da yake dan unguwanmu ne sai ya bani wayar da kuma na tirani ban dauki wani abu a ciki ba. Kawai na bashi wayar sai ya ci gaba da tafiya. To hakan da dai ne? A ba daidai bane. To ku zauna. Alhamdulillah kamar yadda kuke gani yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin duk inda ɓata gari suke a jihar Kano a tsaftace, a tabbatar da cewa a tsaftace wato wannan jiha. Muna kira ga irin waɗannan ɓata gari su sani da su 'yan fashin waya da masu siyan kayan waya da kuma su wayancan waɗanda ake kai musu wayoyin mutane suke musu sata account. To inda a jihar Kano ne duk wanda ya fito fa za mu yi amfani da duk abin da ya kamata na ganin cewa mun yi maganin su. Duk wanda ya ce al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba muna tabbatar muku da cewa ba za mu taɓa bashi wato ya sake. Kuma alhamdulillah wannan aikin za a ci gaba da yi sai an tabbatar da cewa duk irin waɗannan ɓata garin wato sun zo hannu gaba ɗayan su da laifukan da aka kama su da su da zarar mun kammala bincike za mu gurfana a gaban kotu. Wayoyin nan da kuke gani waɗanda ba a samu masu ba za mu ɗauki hotunan su za mu buɗe su gaba ɗaya sannan Allah ya sa masu sun gani za mu sa lambobin waya a ƙasa a kowace yadda za a samu a kira kai tsaye kuma za a kira mu a lambobin waya kamar haka domin wato a yi bibiya. Akwai 0800 32 41 9754 sai 08 1 2 3 8 2 1 5 7 5. Muna godiya a kowane lokaci da gudunmawa da kuke bamu. Jama'a assalamu alaikum.